Mm, kin san mu duk inda muka je sai mun nemi kwastoma ko ba haka ba. Za kwashe bola, kawo mun bola. Sana'a kenan ya za mu yi? Iri amma ka san ina son ka. A to duk sanda yake min ya kai rabin wanda nake maki ne. Wallahi mun daina Ake ko da yaushe faɗa yake ni kuma nawa a can ƙasan zuciyata yake. Dan billahi lazi idan na ce zan faɗa maki ko to billahi lazi kai tsaye za shi ƙaryata ni. amma bibi ka san akwai zan iya faɗawa a bibiya. Dan Allah dan annabi kada ki faɗa wallahi kika faɗa rasuwa zan. Bibi na za ka mutu sai na haifi yara 10. Sha Allah. To yau baki mun kallon nan da yake mun ba. Bibi ka san La ilaha illallah. To wannan ai sai na matso kusa. Ƙara mun ɗaya. Allah yau ba zan je harka ba. Na rantse da Allah. Dalele. Marau! Dalele. Dalele. Kai. Waye wannan? Bibi ɗanka ne fa, yaro na ne. Ɗanki? Au, ashe ɗanmu ne. Kai kakka mun ƙuruciya mana. Babanka ne anan. Ba maka magana ba wannan ba babanka ba ne? Babana kuma. Eh babanka ne. Me haɗin shi to da kayan jari bola? Kai, ka samun raini a harka ba. Kamfanin kenan. Sana'ar sa kenan. A nan ake murzowa, ake murza ma uwarka taimaka abinci. Wallahi ba zai yi ki audu wannan ba. Ya za ki audu wannan kalle shi dan girman Allah. Me na sama ya ci baganta na ya ba na ƙasa. Ya za wannan iya ci da mu? Ai wannan sai dai abin da muka tattara zo ya yage mana. Kallele ina gaya maka babanka ne kana ta yin wasu abubuwa iri-iri. Yaro ban kaza. Tun da ka ci ka koshi, ai ka gaya mun haka. Ai dole ka ganni a rame. Ai in naka ce ke cinye min jari, amma baka sani ba ka sani. To bari ka ji. Dan wahala. Kuɗin da nake bata ne take muku girki. Baby ɗana ne. Yau ko ɗanki ne sai ya gaya min magana. Sai in kauda san da nake wai gefen mashi nan duka wallahi. Baby kuruciya ne. Yo ni ne ga mu kuruciya Allah sa motsin gado ne. Baby kai hakuri ba ɗanka bane. Nayi. Wai biki gan shi da arama ba shi ma ba bai koshi ba ya za iya ci da Zo ka ina shi da uwarka. sai dai abin da muka dan aje ne. Baby ka ringa sassauta kalaman ma. Ya za in sassauta yana nema ya gaya min magana bai kai ya ba ka gan. Dan lele. Yaki Yau za ka ci. yaki ji wani abu. Dan lele. Ba damuwa. A'a ki bar shi ya tafi dan Allah ki bar shi ya tafi. Ina zuwa gida. A'a ya tafi. Ko sa ba ka jin magana ne. Me yasa in an hana ka nan zaka kula wannan mutumin shi na samu zai samu asiri dan lele. Shekara nawa ina hasa. Na samu kuma Allah ya rufa min asiri wannan zai dan shiga da ni daga ciki. Dan lele ka so kana ta rashin mutunci kana ta bara dan lele. Amma mama kalli fa abin da yake yi bola yake yi wannan kuma yanzu ai abin kunya ne ya ce wai babana yana jari bola. Kuma kawai ki abu. Lele ai shi ma na ga jari bola sana'a ne dan lele. Dan lele zama a kasan ya ishe ni. Yanzu wannan abin da je in siya kawai. Ka je ka sayar da shi a wani dalili dan lele. Wallahi kudin zancen ki ne ya dauka. Za kwashe bola. Kawo min bola. Lalataccen risho. Bayar ban ce maka babanka bane ni ba mamanka bane. To ban wani abu mun ba da su. Lele me yasa ba ka son jin magana na ne? Ban ko 500 ci in ba ka sayar da shi yanzu. Ni dai ba zan baka 500 ba amma dai yanzu ga 200. Ga 200 don girman Allah dan lele idan ka kalle shi ba ruwanka da shi ne na ne dan lele. To ina za ka je dan lele? Dan lele. Yawwa. Kaya. Ka ci dai ka dai karya ko? Kai ka haɗa zai auna ma idan ya gama ka auna masa bari in ɗauko wasu kaya a can.
kaga wani dan jari bola A'a. ka gan shi wannan ne na je na same wai ya zo gun baba ta zance Wai zance zo auren ta zai yi? To billahi azim ya aure ta na rabu da kai. Wannan ai yarfi ne a gurin mu. Yawwa, bari in kirga kuɗin nan. In ga sun kai dan na san ko 500 ce wata kai wa gayan nan ba bani kayan nan zai ba. Muna ji da kanmu kuma ya zo ya auri ba. a ka gane masalaha za a nema za a yi mu rabu masalaha za a To nema ka gane yanzu na yana irga kuɗi. Mu je kawarta sai mu tafi dama akwai wannan gayan da za mu haɗu da shi. Ga akwai sauran ne koko. Oke dan lele ne. To billahi lazi rabin kuɗin sadakin mamaku ne ka karɓa. Ya san rabi kawai zan kai. Dan shegiya. Sai na tsine ma na auri mamaku. Za ku ashe bola. Auren bola. Tawon. Tawon. Yawwa sannu. Kinga, ki aya duk wani farinki da wata soyayya, tsora kiris dai, ki bayyana ma ita a ɗaki. Wallahi. Ya na gaga. Kamar yaya ke gaga. Ai cigo ne. To ciko ina sauran suka je da wannan suka zama ciko. Dan ɗanki ya sace rabin tsarakin. Shi ne yanzu na kawo maki rabin. Wani ɗan na? Ah, dan iskan ɗan lilin nan naki mana. Ni gaskiya na ga maka daina ce masa ɗan iska kuma ban gane wannan ne ciko ba. Cikon me? Yanzu na ce mashi ɗan isa yake tada hankalinki? A yanzu ba ma maganar ɗan lele ɗan iska ba. Cikon me wannan? Na ce maki cikon kuɗin sadakinki ne. Ina kirga kuɗi ya sace rabi. Saboda haka yanzu ciko ne na kawo maki. Yanzu kawai zuwa jibi za a shafa wa fatiha. Dan ni bana da wani guri da ya wuce in aure ki. Kin ga na tabbata baban shi ko in tsine mai albarka. Kawai shi ne. Ɗan lela? Shi din fa. Ɗan lela? Shi din fa. Inan ne. Kage ɓarawo. Yanzu ɗan lela ni zai ci wa mutunci? Ni ɗan lela zai ci wa amana? Ayya. Ɗan lele. Ɗan lele. Ɗan lele. Ɗan lele. a ya ofu ne Ɗan lele ba magana nake maka ba ɗan lele. ya kina mun wani kallo ina tsane ne Ni za ka dawo gida a bige? Ɗan lele baka gane ni ba ne? Ɗan lele baka gane ni ba? Ɗan lele me yasa duk wani maganin da zan gaya maka a rayuwa ba ka ji? Ɗan lele duk wani hanyar da za ka taɓa sani a cikin masifa ɗan lele ne ma kake. Ɗan lele ka dawo. Ba magana nake maka ba duk wani hanyar da za ka nema ka sani a masifa ɗan lele ka san shi. Yanzu ka je ka tara bebi ka ansa kuɗi a gurinsa. Duk wani wanda Allah ya rufa min asiri sai ka tona min asiri. Nan yanzu ka je ka tara mutumin nan yana irga kuɗi ka warci kuɗin. Ga ɗan abin da ya so ya kamin ɗan kaɗan ya ce min ciko kawansa. Na hana ka yawo da waɗannan yaran ka je kana yawo da su wallahi sai na da ke ka ɗan lele. yanzu ina kuɗin da ya kawo ki ban wani abu daga cikin karo kayan caji Wallahi yau sai na maka mummunar dukan da sai ka tsani menene ya shaye. Ɗan lele. Ka san Allah ɗan lele sai ka fito wallahi sai na maka mugun duka. Allah ya rufa min asiri ka tona min asiri wallahi ka daina ɗauko min magana. Shekara na 8 ina zawarci. Ka fi son mu zauna ni da goggo tana dirzan ban daki ina dirza wallahi sai ka da ku. Bayan ɗauko min magana ka je ka ci wa bebi mutunci kuma sannan yanzu in zo ina maka magana ka shigo min gida a bige kai ka ma isa wallahi sai ka da ku yau. Allah ka zan yi in ya so goggo in ta da ta hada da ni ma in za ta yi balla ni ta balla ni da wanda zai hana ni zuwa gidan miji ka fito gurin nan dan lele ba magana nake maka ba wallahi sai ka da
kai ka ma isa ka rinka ɗauko mu magana in na tare wannan ka tare shi wallahi sai na da ke ka fito ka daina ɗaukan min magana daga yau. Ni kaka kawai ni iPhone nake so a siya mu. Mecece kuma iPhone? iPhone mana ana rike iPhone 13, iPhone 14, iPhone 15. Duk gashi abokanai na suna rikewa, mutane gashi suna sa shaddodi. Ni kuma gashi kullum da riga ɗaya. To, me kace a siya maka? iPhone. Allah sarki rayuwa. Komai lokaci ne, wata rana an kai haƙuri za ka riƙe. To kuma da yanzu me yasa ba za a siya mun ba? Kowa yana riƙewa ni To ba. da menene ba a yi maka a gidan nan ɗan lele? Da me ka nema ka rasa? To yanzu me yasa ba a yi mun? Yanzu abin da yasa ba a yi maka, bari in gaya maka. Kai na farko ba ka jin magana. Na biyu, ka ƙi makaranta. Na uku, ka ƙi neman sana'a. In an samo maka ma, ka ƙi. Ka biye wa abokanan banza da na wofi. Sai shashanci. Ku ne ku yi nan ri sai ka ce samarin angwaye. Ba ku da aikin yi. Na sani ziga ki aka yi dama. Na san ziga ki aka yi, amma yanzu kaka komai kina yi min kin san mama ba goyon bayana take ba. Ba za ta goyi bayan ka ba ɗin. Ta ya za ta goyi bayan ƙarya? Kullum so take yi duk duniyan nan a ce nata ne na gari. Kuma faɗa take maka nasiha take maka kaƙi ji. Sannan ka ce wani goyon bayan ka ta ƙi goyon bayan ka ba za ta goyi bayan ka in kana so ta goyi bayan ka. Ka zama nutsatse, ka shiryu, ka gyaru, ko meye. In ma ba ta yi maka ba ni zan sa ta yi maka ba ni na haife ta ba. To ni shikenan kawai tunda ba ki siya mun ba ni kawai sai in sai da akuyan nan kawai zan sayo. Ka ji ko? Ka ji irin abin ko? Yanzu fa nasiha nake maka. Amma bai wa Allah nan ‘yar dukiyar ta tattala ta adana kuma saboda kai shine yanzu za ka siyar ka biye wa abokan banza ka sayi iPhone. Ko? To in dan ni ne ba da hawa ne kawai siyarwa zan yi. To kawai abin da kawai ni yanzu. To ai ba dan iPhone ɗin ta siya ba. Lallele. Baya nan. Ina nan ga. Kai. Lallele. Yan gidana ba a ciya komai kakan nan taka ta sa ka a matsala. In ba haka ba Allah sina. Allah. Ni kuma abin yana damuna. Haba da Allah sai ka ce ba 'yan musulmai ba ina zaune za ku zo ku zauna ba za ku yi min sallama ba ya kuke ɗabi'a irin ta wanda ba musulmai ba. Assalamu alaikum. To ba haka dai ake sallama ba. Wa alaikum salam. Ina gama. Wai shi lalle ya sanya ni. Lallai dole a sai. An yi ma sallama. Ga inda ake wa'azi ka tafi can masallaci ka kunna lasifika kai wa'azi amma mu ya zo kullum ka ɗauko ka ce ɗan lele za ka yi wa'azi. A can za a saurare ka kullum wai ni da wa'azi. Kai zai wa'azi. Ina gaya maku. Yare na. Ku dai bi duniya a sannu wallahi. Bu duniya a sannu. Tafi mu a sannu dai mu da muke cikin ta. Yawwa. Ina gaya maka kakan nan taka ta tsane ka ba ta son ka kwata-kwata. Kullum komai ta yan kai za ta ɗora. Komai aba da Allah ya kamata dinga sassauta ma. Na ga alamun fa kamar yadda ta fara canja ma. Ta canja ma. Billahi azimu ta canja ma da tana dan rage mana mu je mu wani abu yanzu ba abin da take baka. Ziga ta ake ina ga. Tsakaninku aka shiga. Kai. Subhanallahi. Malam ka ji tsoron Allah. Ka daina shiga tsakanin abin da ba ruwanka. Ya kake shiga tsakanin jika da ɗa? Ka ji tsoron Allah, wannan ba ɗabi'a ce ta musulmi ba, ka daina. In wa'azin ka za ka yi, ka je can ka samu masallaci ka kunna lasfika sai kai musu wa'azi. Ga inda za ka yi wa'azi za a fuskance ka amma mu kullum. Me ma har ya samu na abinci? Sai ka samu na makari ma. Wallahi za mu cire shi daga cikin mu. Wallahi za mu cire ka daina zama. Yawwa za ka daina zama ne mun kore ka. A kullum ka zo ka rasa wa za ka wa'azi mu? Ina zaune ka zo kuka same ni na kawo ku? Lahillazi ya dame mu. Shi dan lele ba za ka taɓa barin shi huta ba wannan dan lele ne an lallaba shi amma kai da ka tashi ka ce Allah ya ce annabi ya ce ka tafi san wannan masallaci ka je kai wa'azi. Ku dai ji tsoron Allah ku bi duniya a sannu mutuwa ake ba ta sallama. Da gudu muke tafiya. Da gudu ka bi mu a sannu dai mu da muke cikin ta. Yawwa. Kullum ya zo da mutane wai shi ya sai ya Bata ganna ba ko? Billahi al'azim ta ganka.
da Allah. wallahi Allah. Yanzu ya sayari ko za mu je ka mata nasiha akan ba kyau dukan ɗako? Dan na sai ta kusa kashe ni. A garanti ne. A ɗan lele ba a shiga tsakanin uwa da ɗa. Ni ka san ta hana ni yawo da kai kuma yanzu ta gan mu kuma wallahi ni jiki na gaya min ne. Sai ta kashe ni yau. Sai ka san yadda za ka yi ba zuwa na. Mahaifiyarka ce duk abin da ta yi ma ta yi daidai hukunta ka za ta yi aiki. Kuma ina ganin in ka faɗa mata kamar za ta fi yadda. Ba ta so ta gan mu tare da kai ta faɗa mu yanzu in na koma mugun duka za ta mu. Yanzu ya sai ya ta za a yi ɗakin ka in kwana yau. Yau ko? Gaskiya magana ta gaskiya ɗan lele ba za ka iya kwana a ɗakina ba saboda kwana nake ina magaja ina tila alƙur'ani zan cika ma kunne da karatu kuma kaga na shiga haƙƙinka don haka ka nemi wani gidan ba dai gidana ba gaskiya. Za ka gaya mana karatu mana tunda mu ba ma karatu ko? Tunda ba mu san karatu ba mu. Ka nemi wani gidan zai ga abokina shi ma yana da ɗaki zai bani. Yawwa. Kun fi kusa ai tsakanin ku. Zai zo da ɗakin kan kwana yau. Kai ɗaki na billahi alazim ba mu ba zai ban nan ya kwana ba. A'a kaga to. Kai. Ya sai di mu je gidan na. Ka nemi wani waje dai ba dai gidana ba. An adam mutum. Ba dai in je gidan. Na gani amin nasiyar amin faɗa. Ikon Allah. Dan lele, ban raba ka da yaron da na kalle ka da shi a waje ba? Wato kai ba a hana ka hannu. Ban hana ka yawo da shi ba? To yau sai na maka mugu. A ba me taba min dan lele a gidan nan. In na dan girman Allah in nake kike jawa yaron ne yake yin abin da ba shi ne ba. Ba a sa yaron nan mama ba a hana shi. Yaron yanzu ya zo ya ce in mai nasiha ina munna Allah ya fara shirya min shi kice ba zaki mai duka. Kisan Allah ya sai ya rike shi yau. Tunda ba a sa shi ba a hana shi. Ba a sa shi ba a hana shi ba ke yanzu ni ba ni na haife ki ba magana nake miki ba kya ji? Za ka daina kallo na ko sai na kokkwada maka mari. Ba zai daina kallon naki ba. Gaskiya ni mama ba na son irin abin da ke min yaron nan ba a gaya masa magana mama ya dauka in an toshe na mama. Tunda yanzu Allah ya shirya min shi har yana neman ai mai nasiha kuma ta ya zan yadda a da ke min mai gida. Wallahi mama sai na zane shi. A'a. Wai ba ni na haife ki ba ke ba zan gaya miki ki ji ba. In ban gaya miki kin ji ba yana kallon ki ba ki aji ina gaya mai ya ji. Allah sai na da ke shi in na sai dai in ba za ki fita ba. Sai na Allah shi kina fita da masa mummunan duka. Ba inda za ni. Kwalelan kai. Ba inda za ni kuma tubarkalla. A'a. Dan lele. Ina za ka kuma? Oh. Allah ya shirya min wannan da. Bari in yi shiru kar ta ji ta zo ta yi min da ta yi mana dariya. Yau bari mu ware VIP saboda a wannan ne. Mutumi na ne? Ha sai giya abokin mu. Ya labari. Wallahi lafiya kallo. Kwana biyu. Kin fuya. Amma ke mun sai karki ringa zuwa mana da wani bakin fuska haka. Wannan na gaya ma dan hargan ne kawai ba mu taba zuwa da shi ba. Okay, bi taba gani mu bane. Sai ya kike? Ya harka. Mu ne wanda muna ba su caji. Garanti. Wallahi. Akwai kaya a ƙasa? Akwai kaya mai tsau. Mamuna 5. To. Yawa to gasi. To gasi. Kai sai ka rike wannan. Kin gani? A matsayin ki na babban customer namu, za mu baki wani kyauta. Kin ga wannan VIP ne. Dan kika sa. Saki ya zubar da gini wallahi. Wallahi Allah. Yawa. Yanzu ba mu kudi. Kai ka rike wannan kasha. Yawa. A ba mu kudi kin san ba mu wasa da. Kara mun wata wannan ba za ta mun. Ka gwada wannan ka ji wannan ta daban ce. Ke ma konsiya ne. Wannan idan kika sa sai maman ki ta kasa gane ki. Ita ba a shanye ta duka ne ko yaya?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ka san doka bata ba mu damar mu shiga gidan mutane kai tsaye ba. Gara mu nemi izini in an ba mu izini sai mu shiga. Bawan Allah lafiya. Yau gobe wa Allah fito matso nan ki tsaya. Ya wannan. Abin da nake so da ke shine yaron ki dan lele ya addabi jama'a unguwan nan da shaye-shaye. Yanzu haka magana da nake miki a ƙofar gidan wasu muka ganshi yana can yana musu shaye-shaye muka biyo shi. Dan lelan. Wani kin san gaskiya amma kike kokarin ki kare danki ta. Ko ba haka bane? Haka ne. Haka ne. Yanzu abin da nake so da ke shine yaron nan naki kawai ki ba mu dama mu shiga mu kama shi saboda a unguwan nan yaron nan ya fi uban kowa shiga office din mu ya shiga office din mu ya kai so 370 yanzu yaron nan duk lokacin da ya sake yau ya shigo office din mu alquran gumba sai ta bihi da kuwa Haka ne. Shi dan lelan. kwarai kuwa kai dakata me ya faru hajiya naga kin bude gidan Ba dan lele ka zo kama ba? Shi dai. Shiga mana. Baka yarda da kanka bane kake aikin? Ba dan lele ka zo kama ba a gurin shiga. kai su irin wa'annan in suka ce ka shiga gidansu kai tsaye wannan da kake ganin ta La shiga kamo shi kawai. Kai baka yarda da kanka ba kake aikin? ta miji fara shiga Ka shiga mana. a to ki shiga man hajiya Kai da kake namiji ma gardi da kai dan lele baka iya kama dan lele ba. Sai ni da nake mace zan je in kama maka dan lele in kama ka. a to ai tsoro halak ne a addini Shiga to shiga mu je. na shiga kika zaune nufa Ba maganin zaunewa shiga mu je. ta In baka kama dan lelen ba ni zan sa a kama ka. mu je Yana ina. yawa ka gansa Ga ban gaishe ba yana ina ne. ba ka gansa ba Yi wallahi. za mu sai ma fito ne billahi da zai ya fito Ku shigo ku neme shi. yawa duba mana lungu da saƙo ka gan shi kaga dawo nan katta mana shari tsaya Oga ai ka gaita a sama. a sama sai ka ce wani biri sako Dan lele sako. Ah. Sako ba magana nake maka ba? A zan sako amma ya sun tafi. Oga ko in hau sako da shi ne. Ka hau ina. Ka hau ina. Na baka dama ka shigo min cikin gida kuma shine kake son in baka dama ka haura ka je ka ɗauko min ɗa wallahi kai kaɗan. hajiya hukuma ne a gabanki da na ɗaga mana murya ki lalata mana aiki ki mai da mu kaskantattu ki kurmishe mana aiki ki mai mana da shi karami yanzu ki sako mana da shi Ko in bar ku da ɗan lelen kuna ganin in na bar ku da ɗan lele za ku iya kama ɗan lele ku banni da abuna in bi su a hankali in sako da shi ba mai tanzira min ɗa ya zaburan min da ɗa. sako da shi katta ma hairi kaka ƙara magana katta ma hairi sako da shi Alwarka. Sako inda ba maka indomi. Mi ƴan romo da daɗinta. Sako babana. Ɗan albarka. Sako. To da ake cikin daɗi biki siya min indomin ba sai yanzu da kika ga za a shiga wahala shi ne za a siya min indomi. Alƙuran ban sako ba. Sai dai in sun tafi. In na sako in sun tafi kya min indomin. Ka san menene bawan Allah? Ɗan lele dai ba zai sako ba. Kuma ba mai zaburan min da ɗa. Tunda har ba ku iya kama su a waje ba zindikin gardawa da ku har guda biyu ba ku iya kama su a waje ba kuka bar shi ya shigo cikin gida sai ku bar ni in lallaba shi ne muku alkawari ɗaya zan muku ku tafi ku bani number wayar ku daga nan zuwa karfe 5 zan kawo muku ɗan lele idan ba haka ba in dai ɗan lele ne ga ku gashi ku kama shi. to kai kaji an yi alƙawari ya aka mana a'a karka tanzira min yaro baka isa ba wallahi fita an kawo mana kai an kawo ka har wannan mai zanen bai kama da birin wasa ya isa ya shigo min cikin gidana wallahi yau sai na ci ubanka sako Sun same mu muna shan alewa kawai ya zo wai. waɗannan yanzu na gama ci musu mutunci za su yi nasaro da ni kuwa dan bara uba mai katon kai ranka ya dade yalla bai yauwa fito kaga yanzu an samu daidaito tsakaninmu da matan nan Ai yaron nan kai oga uban ai tunda ta ce kana ji tunda ta ce za ta kawo mana shi ba wata matsala ka gane ka fahimce ni na fahimci. mu tafi a'a Hajiya na ji kamar kina magana.
Mun yi magana za mu ba ku number waya na shine na gaban ba ku. Aba! Kai, tafi ofis. In tafi uga. A'a, ka tafi wani sai na zo. A'a. Sai kuma magana ta biran ka da ka san dan lele maraya ne. Eh. Dan lele zai ga uba dan lele. Kuma ka san yanayin da abubuwa yake dan Allah in an zo ofis din nan a dan yi rango mai duk da ɗazun raina ya ɓaci na yi munanan kana. Ai ba komai wallahi, ba komai hajiya. Ai wannan yanayin kalamai da kike yi da wannan lankwasa murya haka. Ai shi dan lelen naki ma. Wallahi ko ofis din ba zai je ba. Eh. Aiko na gode na ji daɗi sosai. Ba komai kake damu. Na gode. Ba dai kin ce maraya bane? Maraya ne. A to kuma? Ya rasu. Ai Allah ya ji kansa. Shi maraya kin san abin tausayi ne. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a ji tausayin maraya. Kin ga ko ba yadda zai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana son abu mu mu kyamace shi. Yawwa. Hajiya. To, yawwa. Sai sa lamba ko? Masha Allah. Ba dai dan lele ba zai zo ofis. Ai ofis ba ofis din da zai zo. Ina gaya miki. Yanzu ɗanki in duniya da ɗiba ya kunna mata hayaƙi ya sha. Billahi lazi ofis ba zai je ba. Dan lele. Allah wallahi. Allah wallahi. Allah ko? Ɗanki daɗe. To ga nan ba na. Yawwa Allah ya saka da alkhairi. Suna na mumin dan lele. Momin ɗan lele. Yanzu kuma kin dawo momin ɗan ofisa. To yanzu kika ce sakance ke. Wallahi yanzu ba na da aure ko sarki. Wasal ce? Masha Allah alhamdulillah. Shi mai gidan ya riga ya tafi. Baban dan lele ya daɗe da gangara. Allah sarki maraya ne kenan. Ya zama agent ba a can. Ba matsala. Allah. A'a. Rabo na minan lahi tsuntsu daga sama ga shaice. Malam ina wuni ina gajiya malam. Ina gajiya. A gida ya ayyuka. Alhamdulillah. Sannu malam. Sannu. Wata ƙawata ce ta kwatanto min kai shine na ce to barin zo. Malam wannan yaro ɗana ne malam. Malam baya ji. Malam baya jin magana gashi maraya ne malam. Idan na tara wannan rigiman yau gobe wannan rigiman zan kashe. In ya je cokaɗo wannan gobe wannan zai je ya cokaɗo gaban abokanayen banza ƙara malam. Wannan na shiga wannan na fita har layi ake wannan na riga ki wannan na riga ki malam na ce yanda zan tsoma rayuwa ta. Gaban abokanayen banza har ta kai yanzu ana koya masa shaye-shaye malam yana shigowa gida a buge. Abu yayi yawa. To yanzu ya kike so a yi mata? A'a malam so nake dai ya nutsu ya dawo yana zaman gida yana sallolinsa. Na san yadda zan barin Allah yadda kuma za a dace. Ko na kaɗe shi ko kuma a yi mara abin da sai kin ce fita ma zai fita. Yanzu ɗauki ɗaya. To malam na ɗauka. Ga da ɗauka ɗaya. Ana gashi na ɗauka. Allah kiyaye. Wannan yaron naki baki ne ke damunsa. Bakin al'umma. Yanzu wajen kasuwa 15 ce a kansa da an tsine mar. Idan baki dage da magani ba, wata ran ya fita a guje kenan. Allah ba ki ƙara ganinsa ba har abada. Amma yanzu na san me zan. Na'am. Kuma Allah da za a dace. Masu cin kare ma nan ake kasu mu ba su magani kuma su daina ci. Kin ga wannan? Rike ta sosai. To malam. Za ta iya guduwa ta dana. A'a to insha Allah ba za ta gudu ba. Yawwa in baki kula da ita ba za ta iya dawowa kuma ta dawo ba zan baki ba. Malam ba za ma ta gudu ba in Allah ya amince. Zan gaya miki me zaki. Ba na so ki sani. Yanzu idan mun gama magana zai dan fita waje. Sai na gaya miki me. To shikenan malam. To shikenan. Wannan.
na magani ki rike shi zan gaya miki abin nan. To malam. Insha Allah rabbi za a dace kuma za ki ji daɗin magani. To shikenan. Sai kin bai wani labari ma. Allah ya karamin abin nan. To shikenan yanzu kai dan lele dan tirani daga kofar gida ina zuwa. Kuma kin dore wuri ma wallahi. Ba magana ake maka bane kana tafiya kana tsitsinnewa. A da abin da zai yi gama yanzu zai yi iyayensa. Ina ai dole ya fitina. Wallahi dole ya fitina. Sai kashe wani. Allah. To dan lele nawa ne iyayen da suka kashe iyayensu ma. Duk wannan na ƙarshe kafe shi zan kaf. Yawwa malam. Kin ga wannan layar da na baki? Idan zai kwanta bacci a ƙarƙashin fulansa zaki sata. Na'am. Wannan sassaƙen magani. Ki ji ƙashi ke zaki mar wanka da kanki. Yanzu malam shi wannan lele wanka malam. Dalila, ke zaki mar in kuma yaƙi. Ki gaya min dishin kawo inda za su bar. Aljanu ne za su bar. Malam shi kenan gwara dai in jarraba in gwada yi masa da kai nan nawa. To yanzu malam abin sadaka me za a bayar? A'a yanzu ba zan ce ki bada komai ba tukuna. A dai dan takaita ki je ki gwada wannan maganin. To shi kenan malam Allah ya saka da alkhairi. Ba matsala. Allah ya saka da alkhairi. Duk irin wannan fitanen su suke mulki yanzu a ƙasar. Ai taɓi ne musu ba sa ji. Wala ai taɓi ne musu ba sa ji. Ha. Ita ta ɗanta take wallahi ni ta ita nake yi. Wallahi uwar ma nake so. Ina zaune tana zuwa na ji wuf kawai soyayya ta tashi ga zuciya. Shi ke nan. Wallahi. Haka Allah yake ikonsa. Na ji tashi ga zuciya ta. Bari in kira Gimbiya. Yanzu tana nan. Salamu alaikum. Malam ina wuni ina gajiya malam ya gida. Ya kokari ya yaran. Sai ko dai maganin nan dai komai na dan yiwuwa dai ko ana ganin sauki. Wallahi malam to dai ba abin da za a ce alhamdulillah dai abin da ya kun gaba kun baya har yanzu malam. To alhamdulillah. Wallahi malam maraya ne bai da uba maraya ne abin tausayi. Au maraya ne? Amma bai duba maraicinsa ba wallahi. Kuma wallahi hannun sha'awar in gana zama ubansa. Malam ban gane ka zama ubansa ba. Wallahi kina zuwa ya shiga rai kika shiga raina. Ɗanki ya shiga raina wallahi gaba ɗaya na rasa yadda zan yi kun tafi kun bani da tunani. Malam ban fahimce ka ba ban fahimci me kake nufi ba. Kuma ke baki gane me nake nufi ba kuma kawai yan zama uban mutum ba hujja. Malam Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi kawai. Allah ya shirya. Allah ya hore. Kai. Allah ta shiga raina. Haka da abokanci gaske ne. Wallahi yanda ta shigo gidan nan sai dai shi ya fita ita ta zauna. Ba abin da zan da shi dan ubansa. Alƙur'an sai ta yi haka za ta fita kofar gida ta shige daki. Haba. Lele dai yana ɗauko min masifu iri-iri a rayuwa Allah ka shirya min da. Wai mutumin ya batun ɗan lele. Ai ɗan lele tun kwanaki da mahaifiyarsa ta auri wani malami a nan ya ɗan yi wuyar gani. Ta auri malamin nan? Ta aure shi mana. A shi kenan, boka ko malam. Yanzu ka san me za a yi? Ina jin ka. Bari mu tafi gurin shi muna zuwa ƙofar gidansu zan mai fito fito na san ba za a rasa na taba a gurin shi. Malamin kasan mai yaudari ne. Mu je kawai. Ki dara. Mu je. Kai. Wannan. Wata nan ka je ka taɓo abin da ni da kai da uwarka da zamu fita a guje. Wannan layar bata ce na haɗa wani mutum kuma zai zo ya karɓi kasa ka zo ka ɗauka kana nima kai hauka. Kar ka ƙare min taɓa taɓa na. Dama kawai salati na zo in yi. To ai salatin amma dai kar dai ka sallame ni kuma. Zan je ban ɗakin kamarwa. Na zo ne. To yi tasbihin ka na zo. Ka fito min da layin nan na gaya muku ku fito min da ita idan ba ku fito min da ita ba wallahi tallahi sai nan ku ɗaukaci
ai ba ma maganar laya ba, laya ba ta yi, ai ka san laya ba ta aiki. ƙarya ne. Kana ɗaya daga cikin malaman nan macuta wanda za su masu ci da addini. Tabbas. Sai ku ba mutum magani kun san baya yi. Idan Allah ya shiru Allah kai uban ka to bada. Duk kowanne irin magana ma za ka faɗa a cikin mutane a ko ina. Na fi ku shigantaka yau duk sai mu ku yau nan wallahi duk ku kasa bace. Sai mu fallasa. Sai mu fallasa wallahi sai mu ga. Sai kowa ya sani a garin nan. To ina so ku rufa mun asiri. Zan ba ku kuɗi da aje a shata ba. Ganiyar nan ne to aje a shata ba. Abu gashi. Kun ga wannan shi ake kira mai laya kiyaye mai zamani. Aje a shata ba. Wannan wallahi ba wani bata da ake ni ne dai na bata da nake bokancin iska. Kenan yanzu kaga he muna kawo mutane tunda duk mu ne in an kawo he a 50-50 ba? Idan an samu naira 10 a baku naira 5. a 50-50 ko? Yawwa a tafi aje a shata ba ma a zama masu rufa juna asiri kar uwarka ta gane. Ka sun gano ni yan zamani. Yaran zamani haka suke. Salamu alaikum. Da alaikum. Magana wa nake ji ne kamar ta dalle ne. Kuma daga shigowa daga sallama sai ta irin wannan allon dungur haka. Lai yara yau. Sai ta ina munna mai gida na fara nutsuwa a shirin sai a hankali. Yara muka kawo muku. Bismillah Allah. Ya garin? Lafiya kalau. Ya kawo muku ziyara. Kuma shine ka shigo. Ni ina sa ran kullum mai gida na yana ƙara hankali ashe abin dai sai dai addu'a. To Allah shirya ya mutan gidan. Ya kalau. Kowa lafiya. Wallahi ya fama da miyan kuka. Miyan kuka da kenan. Ai tun da ka tafi na daina cin miyan kuka. Allah. Je ka duba tukunya ta kaji ne a ciki. Na san me zan gani ai. Yanzu ya za a zuwa ne mai magana akan wannan akuyar. Wace akuya kuma? To akuya yanzu ba shi kenan ba dai komai. Tabbeja. Ai ba mai daukan akuyan nan daga gidan nan. Mamanka ta bar akuyoyin nan ne a dinga kiwata mata su ana kula da su saboda can babu gurin kiwo. Ta bar akuya a dinga kiwata mata ita saboda can babu guri shine yanzu zaka biyo ka ce a baka akuya? Ai ba za ka dau akuyan nan daga gidan nan ba. Ka bari idan muka yi magana da ita ce ka zo ka dauka sai ka zo ka dauka. Dama ta ka ce ba dan kowa take ba dan kai take yi. Yanzu ni ai zuwa ne ya rage miki ɗawainiya ya kike fama da akuyan nan kuma can mu ba amfana zamu da ita wanda yanzu in siyar a yi abin da ya kamata na ma yi mata magana. Ba ma sanin sun fita kiwo ba ko zan baka ba. Ma haɗu da ita a waje akuya. Kar ka taɓa akuyan nan. Kar ka taɓa akuyan nan. Ba zan baka akuyan nan ba. In ita ta zo ta ce a baka sai a baka amma kar ka sake ka taɓa akuyan nan ɗan ne. Kenan kawai da yake ba ta so ki amma ai tawa ce kuma an ce da ni ake kiwon. Nan da ma ban yi sallama ba kawai na zo na ibi tukwane. Randuna za ka yi ba. In ibi tukwane in yi waje yasa. Kai kullum ka zo gidan da ba za mu kai salami lafiya ka tafi sai mun yi faɗa. Ni da na so ma na ɗan yi kwana biyu amma na fasa ni tafiya ma da kin ga a'a ni ba ni da canji. Aljihu na ba canji ma. Na gode haka ma ne ke da To, subhanallahi, ɗan Laila lafiya? Lafiya? Me ya faru? Waye ne? A'a. Yauwa barka ka dai. Baƙo muka yi ne? To shigo mana, shigo. Shigo mana, shigo ba komai ai. Shigo. Yawwa ina kwana. Lafiya kalau Allah sa dai lafiya ɗan nan. Lafiya lau wallahi tallahi. To ai na ga ɗan Lele ya fita kuma ya shigo a guje da gudu ya haye sama. Da ai kin san da yake kwanaki mun yi wani kes da shi. Kin san da yake yaron naku barawan kaji ne. Yakan saci kaji yakan je kunna mutane iri-iri sigari
da tsakar rana a ƙofar gidan mutum. Ai yanzu Allah ya shirye shi ya daina. Yanzu baya yi kenan. Ya daina, Allah ya shirya mana shi. Kin san da yake wancan lokacin da na zo ita mahaifiyar tashi. Na'am. Ta mun bayanin cewa wannan yaron maraya ne. Kwarai da gaske maraya ne, mahaifinsa ya rasu. To Allah sarki. Kin san tun wancan lokacin da ta bani labarin maraicin yara. Sai na ji abin ya taɓa min zuciya. Allah sarki. Saboda kin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a ji tausayin maraya. Haka ne wannan. Wannan dalilin ne yasa yaron nan na ji ma gaba ɗaya ba za a kama shi ko me zai yi a garin. Tunda ta ce kana ji? Tunda ta ce za ta kawo mana shi. Ba wata matsala. Ka gane ka fahimce ni? Na fahimce. Mu tafi. A'a. Hajiya na ji kamar kina magana. Mun yi magana za mu ba ku number waya na shine na gaban ba ku. Kai, tafi office. Tafi uga. Ka tafi yin ke na zo. A'a. Sai kuma magana ta gidan ka yau ka san kalle da maraya ne. Kalle da zai ga kuma ka san yanayin da abubuwa yake don Allah in an zo ofis din nan a ɗan yi rangwame duk da ɗazun raina ya ɓaci na yi nuna nan gani. Ai ba komai wallahi ba komai hajiya. Ai wannan yanayin kalamai da kike yi da wannan lankwasa murya haka. Ai shi ɗan lelen naki ma wallahi ko ofis ɗin ba zai je ba. Aiko na gode na ji daɗi sosai. Ba komai kanki damu. Ba dai kin ce maraya ba ne? Maraya ne. To kuma? Ya rasu. Ai Allah ya ji kansa. Shi maraya kin san abin tausayi ne. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce a ji tausayin maraya. Kin ga ko ba yadda zai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana son abu mu kyamace shi. Yawwa. Hajiya. To yawwa. Sa lamba ko? Masha Allah. Ba dai ɗan lele ba zai zo ofis. Ba ofis ɗin da zai zo. Ina gaya miki. Yanzu ɗanki in duniya zai ɗiba ya kunna mata hayaƙi ya sha. Billahi lalli ofis ba zai je ba. Lela. Allah wallahi. Allah wallahi. Allah ko? Ɗanki daɗe. To ga nan ba na. Yawwa Allah ya saka da alkhairi. Suna na Mumin ɗan lele. Mumin ɗan lele. Yanzu kuma kin dawo Mumin ɗan ofisa. To yanzu kika ce sakan teke. Wallahi yanzu ba na da aure ko sirri. Ko sirri? Masha Allah alhamdulillah. Shi mai gidan ya riga ya tafi. Baban ɗan lele ya daɗe da gangara. Allah sarki maraya ne kenan. Ya zama agent ba a can. Ba matsala. Allah. A'a. Rabo na minan lahi tsuntsu daga sama ga shaice. Mun samu jituwa da mahaifiyar tasa na ta yi tafiya na karɓi nambanta. Allah sarki. Wallahi da yake mun dan zazzanta dai saka mun dan yi waya. Dan gaggaisawa. Wallahi to kwana biyu na ji shiru. Sai na ce to in na kira wayan ma ba ta shi. Allah sarki. Sai na ce to tunda na san gidan bari in zo mana kin san an ce zuwa da kai ya fi sako. Haka ne. Wallahi tallahi to inda dai ina son da tana lafiya ne. A lafiya ta kalau wallahi. To masha Allah. Lafiya ta kalau. Masha Allah. Wallahi tallahi ita mahaifiyar ta yi sakan hance ba zawara ce. Amma yanzu Allah ya yanta ta ai. Saudiya ta tafi komi. Ta yi aure yau satin ta 4 da kwana 3 da yin aure. Dan nan bata gaya maka bane? Na ji ka ce kun zazzanta a waya. A to wai ai mun kun bi ba mai wayar ba. Ai yau ina ga satin ta 8 da aure. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sati wajen nawa kika ce? Satin 8 ina ga yau da kwana 3. A to an mai da hannun agogo baya. Wallahi ba zai yiwu ba. A'a. Na rantsa ni za a ciwon mutunci? Auren ne ba zai yiwu ba ko kuwa me kake nufi bayan Allah? Wallahi wannan rahi an kama ni. Dan lela? Wallahi an kama ni. Saboda uwarsa ta yi aure? Ai abin da nake so in gaya miki yanzu shine ɗayan biyu ne. Ko mijin isake ta na aure ta ko kuma na hada da mijin da ɗan da matar duk in ɗaure su. Ƙarya ne wallahi ƙarya kake. A'a to wannan abun ba na zama bane. Ka ji dan makota ma ya ji har ihu yake. Ya ji abin naka ba na lafiya bane. To kina ji? Wallahi a gaggawa gaya mata billahi lazi mijin nan isake ta ko in mata asiri.
Fita ka bar min gida, Allah ya fi ka. Je ka. Na ce ka fita ka bar min gida. Asiri zan mutu. Ka fita ka bar min gida, Allah ya fi ka. Iko sai Allah yau na ga ɗan tijara kirikiri da rana tsaka har cikin gida. Allah ya shirya to. Ya sayi. Lele. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya ibada. Lafiya Ya ɗalibai. Lafiya alhamdulillah. Masha Allah, masha Allah. Kwana biyu bana ganin ka ko da yake na ji an ce mamanka ta yi aure. Wallahi nake gaya ma, ai yanzu mun ba unguwan nan. To masha Allah. Wallahi mun ba unguwan nan. To ina ta neman ka zan maka Allah ya sanya alkhairi kuma sai gashi Allah bai haɗa mu ba sai yanzu da ka zo ka kawo mana ziyara. Wallahi na zo gidan inna ne na dan kawo ziyara. Oke a. Ce ba zan dan gifta kuma sai na ganka kana ta karatu. To masha Allah hakan yana da kyau a kalle. So dama ni kalle na fa ina so dama mu haɗu da kai mu zauna ina so za mu wata magana da kai. Masha Allah. To ba wani abu bane ba illa dai yanda na san ka a da. Yanda kake jawo mahaifiyarka magana kake jawo kullum dai hankalinta cikin tashin hankali take ba ta jin daɗin ka ma'ana ba ke mata abin da ya dace ɗan lele. Kaga a matsayinka na baligi mai hankali wanda ka san me kake yi so yanzu lokaci ne da ya kamata ka dawo ka zauna da mutane lafiya kalau sannan ka mu'amalanci kowane ɗan adam da kuke tare da shi da mu'amala mai kyau musamman yadda kake wannan unguwar tamu wanda kowa ya san cewar ba ka kyauta wa mutane kai ne yau ka ci kayan wancan kai ne yau ka ɗauki kayan wancan kai ne ka daki wancan kai ne ka tsokani wancan ɗan lele kullum cikin jawo mahaifiyarka magana kake ɗan lele to kaga yanzu tunda har Allah ya sa ka bar unguwan nan ka koma wata sabuwar unguwa so ya kamata yanzu ka canza rayuwarka waɗancan mutane da kake tare da su ka mu'amalance su da mu'amala mai kyau ka canza da abin da kake ba abu ne mai kyau ba a matsayinka na wanda nan gaba zuwa nan da wani ɗan lokaci kana so ka yi aure idan ka yi aure kana so ka haihu idan ka haihu kana so 'ya'yanka su bi umarninka kana so 'ya'yanka duk abin da ka sa su sima ba tare da sun ja ba. Masha Allah ya sayi na gode wannan nasiha na ji daɗin ta na gode. So kaga ko idan har kana so 'ya'yanka su bi ka saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yubu aba'ukum tabarrukum wa abna'ukum. Masha Allah. Ku bi iyayenku sai kuma 'ya'yanku su bi ku. To kaga ku tabbas idan har kana so 'ya'yan da za ka haifa zuwa gaba su bi ka su bi umarnin duk abin da kake so to daga yanzu shine kamar in ji turawa suna cewa foundation shine foundation din da za ka yi yanzu ne lokaci da ya kamata ka koma kai wa mahaifiyarka biyayya to wai dan lele in banda abin kama yanzu a wannan rayuwar da muke ciki wanda ya yi nagari wanda ya yi mai kyau wanda ya zauna da kowa lafiyan maya aka ƙarshe da shi kenan game kuma wanda ko da yaushe cikin janyo magana yake mu da kuka zauna da kowa lafiya ma ga hiba ku da ku sisi ga duk da ruwaye ba dan tana mu dan lele kenan ai wannan ba shi ne ba ka sa riga mai kyau ko ka sa sutura mai kyau ba ita ce ba kwanciyar hankali dan lele ya sayi wannan ma yana da kyau ka samu haka ne amma kuma ka samu ba ka ji dai ko saboda yanayin yanda rayuwa take tafiya yanzu ka yi nagarin ya ka ƙare so kaga yanzu ya kamata a ce a koda yaushe idan aka yi kiran sallah ko me kake kai sauri kai alwala ka tafi masallaci so samu ne ka zauna ka jira zuwan liman kan liman ya zo Allahu akbar saboda akwai wani lada na daban da ake samu da waɗanda suke zuwa su jira liman su kaɗai ne suke samun wannan ladan bayan ladan jam'i masu jiran ku sannan kuma na biyu a wannan lokacin ya kamata a ce kai wa mahaifiyarka biyayya kai mata biyayya yanda ya kamata yanda ya dace sannan bayan ka haɗa waɗannan abubuwan da ayyukan alkhairi sannan ka dage da sadaka
ka sadaka dage da yawaita sadaka saboda ita sadaka da kake ganin ta maganin masifa ce. Wannan shine lokacin da ya kamata ka gyara tunda ka bar cikin wannan alƙaryar da aka san ka koma wata sabuwar alƙarya da wanda ba wanda ya san ka. ya sayyadi kai ma kana cikin wannan masifar yanzu wannan kayan da kake sa ai kamata kai sadaka ko Allah ya kawo canji wallahi kana cikin bala'i ya sayyadi. Dan lele kenan. To ainihin yanzu nan da ka ganni nan alhamdulillah na gode Allah saboda babu wani abu da na nema na rasa a dai duniyan nan. Saboda kamar yadda nake so ka san cewa in dai har za ka rike tilawa alqur'ani ka rike karatu ka rike karanta hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka bi dukkan wata umarni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi to insha Allah babu kai babu taɓewa babu kai babu tagayyara duniya da lahira saboda ita ka san sadaka tana magance dukkan wata masifa da take faruwa. So insha Allah idan kai tawassali da wannan Allah subhanahu wata'ala ba zai taɓa barin ka tozarta ba a duniya da lahira. Kamar yadda na faɗa maka ka yawaita sadaka saboda ita ce za ta sa dukkan wani bala'i da masifa da kake ciki duk cikin ikon Allah in dai ka yi ta da niyya mai kyau saboda ka san shi aiki maza su salma ya cewa innamal a'malu binniyat. Dukkan wani aiki da niyyarsa sai da niyya saboda wannan niyya ita ce tushen aikin ka gane aiki to Allah ya sa mu dace. Ashe gyaɗa marau in ka ce ka kawo wani ya siya ashe wai ni nan zan yi ne ko can bayan yi nan ashe gyaɗa marau tubus mai daɗi in ka ci ashe gyaɗa sai gyaɗa mai gyaɗa Assalamu alaikum. Ya gida? ya kasuwa Wallahi ga gyaɗa nan ga ta nan akwai marau akwai tubus akwai mai siga akwai mai gishiri. ya nawa Ka ba da 100 kawai sai a shan ma. ta nawa ce gaba daya 1 2 3 4 5 6 7 8 guda 9 cike ta 10 kawai guda 10 ce. Gyaɗa 500 ce duka. Na ji daɗi wallahi gyaɗa ta ƙare. Ya ce mai sadaka ce abu. sadaka Ku zo kai kuma a hankali kuma a hankali. yawwa masha Allah gyada ta kare ta yi albarka Na ta ƙare. Ai ban taɓa ganin mutum mai arziki irin ka ba. Wanda zai sai abu ba tare da ya ɗanɗana ba ya bada. ni ma ban ci ba Very important man. na yi sadaka Gaskiya ne kayan zan sadaka. samu lada Yawwa yanzu kai ma da ka bayar baka san ladan da zaka samu ba Ni ko da san zan samu lada. Hatu, masha Allah, ai ka ya fahimci abu. Kuɗin ne transfer ne ko ofi ne zan baka. Wani transfer sadaka fa aka yi, ci kaga na yi? A sadaka kai mana sadaka ne. Yi mana. Shine za mu samu. Shine na ce kuɗin za ka ban. Kaga na ci ne sadaka aka yi a rungumi kaddara. Ka ci gaba da addu'a. Na taɓa ganin sadakar da ba niya ba. Malam dan dakata mana. Ya za ka karɓi abu na ka yi sadaka ka ce mun falala. Ni na ce ma yana buƙatar lada ne? A kai, duk wanda zaka turo ka je ka turo matso. Ba za a bayar ba, duk wanda zaka turo ka je ka turo an cin. Ni za ka mara saboda aiki na? An mare ka. Duk wanda zaka turo. Za ka ga wanda zan turo kuwa. Aka turo ba. Je duk wanda zaka turo ina nan. An ware kan ya dawo. Mai je raba wa mutane. Kai gane kwace gidar kayan da babu tamu take samu tana yin sana'a ta rufa kanta asiri. Sadaka ne. Sadaka shine sadaka wa ka kashe shine da kake ga sadaka ko kuma hanya ke so sadaka ka ci uwansa. Uwan sa mu ne. Aya gudu. Allah ida da girman Allah mun afuwa da Koyo mama zan kai ku wajen kaka tafiya zan kai ku wajen sadaka kai ka ci uwansa. zan kai ku wajen kaka tafiya wajen kaka ko ni dan lele ina ya shiga
wallahi ba na son zaman da ɗan lele yake zuwa yake yi a gidan kakan nan. Daga zuwa ka je ka an so sako ka dawo. Allah ka shirya min ɗan lele. Ɗan lele. Ɗan lele. Daga ina? Ina cikin damuwa ne. Gaba ɗaya hankali na baya jikina. Ina cikin halara ta damuwa da nadama. Wallahi da na tafi gidan inna. Ina dawowa na ga ya sayyadi na kan layinmu. Ya ringa yi min nasiha, ya ringa min fada. Ashe na daɗe ina tafka miki kuskure. Na daɗe ina tafka miki kuskure mama. Ni dai na san da ba dan ke kika haife ni ba, da ke ba ke kika haife ni ba, da ba za ki iya ringa haƙuri da ni haka ba. Da ba za ki ringa haƙuri da ni haka ba, amma kike haƙuri da ni. Komai ne kike haƙuri, kike jurewa. Ai ɗan lele uwa ba ta taɓa kyamatan ɗanta. Duk wata uwa ta gari ba zai yi ta haifi ɗa kuma ta zo tana gudun shi ba ɗan lele. Ni ɗan lele ba kai nake gudu ba, halayen da kake ni ɗan lele ba na so. Ka ɗauki kayan wannan, ka sokani wannan, kai ne yan bijila, kai ne gurin yan sanda, kai ne kayan wannan, kai ne kayan wannan. Ɗan lele ka zo kana bin abokanayen banza, ni shi ne abubuwan da kake yi ba na so ɗan lele. Kwata ba na jin daɗin irin ga ganin ka da abokanayen banza, amma ɗan lele ba wata uwar da za ta haifi ɗa ta ce maka ba ta san ɗa. Ɗan lele haƙuri kuma da kai ya zama dole. Na ji daɗi sosai da ɗaya sai ya gaya maka ka gane ku. Madadin kafin lokacin ka gane ɗan lele. Yanzu ya sayyadi ya min nasiha, ya ce kamata in koma makaranta ana biya min hadisai. Sai na ji jikina ya ɗauka, na gamsu da maganganunsa. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu ringa bin iyayenmu, mu riƙe uwanmu, mu ringa girmama uwanmu, mu ringa bin umarnin uwanmu. Hakan ne ya ƙara na ji tausayin, na ji ɗimuwa na ƙaunar mamana. Na ji ana kyauta miki. Yanzu ma ya ce in sai hadisai zan je ya ringa koya min karatu, amma yana cikin tunanin ma ke yanzu ba ki da kuɗi, tausayin ma ki nake ji kan tambaye ki in mike in karɓi kuɗin ki. Ɗan me yasa kake kuka? Dan Allah ɗan lele ka daina kuka, ka ji yaron kirki. Ka daina kuka, Allah ya maka albarka. Bar ka je ka siyo. Na gode mama. Na gode mama. Yawwa ɗan lele, ka ga kuɗin nan zan baka ɗan lele, ka je ka sai ka waɗi da alari ka yi karatu da Ismawi. Yawwa ɗan lele, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Yawwa yaron ki, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Malam Sabara ki kaɗe na kuka babana, in kana kuka sai in ka daina. Ba je ni bane, ba na ce na yafe ba. Ɗan lele to ka daina, ka ji yaron kirki, Allah ya maka albarka babana. Yau akwai caji. Cajin me ɗan lele? Yau za mu karɓo cajin a wakina a cikin kuɗin. Wani irin caji? Zai canji kuɗin. Za a karɓo cajin waya a wakina. Na gode mama na. Ka daina kuka ɗan lele. Akwai Ismail da Alari duka a kanka. Nan gidan malam. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Dama ashe ƙarshen wahala na zai zo. Amma dai shi wannan ya sai bi dole in je in yi shi alheri. To, ko me gaya wa ɗan lele ko da wani asiri ya aiki? Na je gidan boka, na je gidan malamai, har gidan ɗan sulhu na je. Akwai inda na je aka ce sai an bar na jaji. Ɗan lele bai shiri ba sai yanzu. Akwai inda na je ma aka tura min aljanu aka ce su masa wanka. Allah na gode maka. A wuce mama. Ya ne kwana biyu. Wallahi normal. Ya labari kai tun da na ta aure kawai na dai na ganin ka a can, na ji labari a can.
wallahi nake gama na shiga wani busy yanzu ma da kake gani ina dan jin yunwa ne kawai na je na tsara amma kawai na dan samu wani abu yau nake je in ibi kayan caji duk da ina jin yunwa amma ni yanzu ba wai abinci Ni ma ina gaya ma can na biyo ta layin can kawai na ga wani limai yana tafiya da alkyabba kawai ya wullar da 1000 kawai ne kwaba na sata ya wullar da 500 kawai ne kwaba na sata 500 ya wullar. sai saboda rashin imani limamin unguwa ka ɗau kuɗin limu zai tafi ce fa ne Ai yanzu rayuwar da ake ciki ne ba liman ne ya wullar da kuɗi ba ko jallabiya ce ta wullar da kuɗi kwaba za mu mata. Yanzu ka san me za a yi? Yunwa nake ji. Kuma ga 500 na samu kai ma ka ce mama nawa ta baka? 15 yanzu ya za a yi? yanzu ka gane Na'am. da ina lissafin akwai mai dam ko kuma akwai wata mai awara nan dai mu je wannan taba amma ni fa yanzu na fi buƙatar kayan caji dan ni awaran ma ba ta gabana amma zo ne mu je Mu je gurin ta. Amma yarinya ta ba ta da wani matsala. a kai yarinya akwai fada Awara fa dama ka gaya min za mu zo don mai awara. Nawa awara? ci awara zaba ba ci zan biya yawwa ki zuba mai a leda mana Samun a leda ta 200. yawwa Ka gane? Mata kuɗin. ba ta kudin ta Dan Allah ka baka kai ya muke. ni na ci A'a ka bata mana kai ya muke irin wannan da kai. na ci awara ne da aka ce in biya Kai fa 1000 ce da kai. Ni 500 a matsayina na abokin ka dan lele. Ka bata kuɗi. kai 500 ce a wajenka amma ni ma 1000 in na samu abin da nake so siya zan yi kawai ka biya ta nawa kace ka biya ta me a ciki Tashi yanzu. Sai daga kun fara sa'in sani. ya aka yi waye ci miki abu Ga shi ka ba kuɗi. ne biya ki Allah malam ba ki. Kai fa dama fa sai da ka gaya min yarinyar nan ba ta da kuɗi. Ka bata kuɗin. ne biya ki ko Kamar yaya biya ni. ke biya haka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نعم جيا ناس a wannan babul istiqana'il ma'i na'am babun da zai yake magana akan tattali na dukiya kenan so yau insha Allah zan ci gaba a nan babun da'watul mazlum addu'ar wanda aka zalunta na'am حدثنا أبو نعيم قال حدثنا شيبان عن يحيى عن أبي جعفر عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ثلاث دعوة مستجابة addu'o'i guda uku ababen karɓewa ne wanda ba su da hijabi kenan wajen Allah na'am da'watul mazlum addu'ar wanda aka zalunta wa da'watul musafir da kuma addu'ar matafiyi wa da'watul walidi ala waladihi da kuma addu'ar iyaye akan 'ya'yansu na'am Ale maraba. ale maraba ale maraba Ina ga ma billahi azim yarinyan nan ban so da muka je iya marin ta kai ba so ne a ce ka naushe ta a ciki ka kullan mata da ciki kuma kai ka ga ta inda kai gajanci ya ta nace a zuba ma a ban nan so ne a zuba ma ta 500 ko ta 1000 ko kuma ka ta ci amma kawai ka garbi kaɗan kuma ka gudu wallahi haka za kai ruwan wannan din nan ruwan man nan na so a ce zuba mata tafi nan ina da yanzu kun fuskar ta kuma an ka gama burge ni kai a'a ba da Allah haba dan lele ina ga kwana 3 da suka wuce baya kuka zo wajen nan kuka same ni ne muku magana akan cewa idan kuka ga dan uwanku musulmi ku mai sallama amma kuma yanzu gashi ina zaune kun zo kun same ni ina maraja'a maimakon ku mun sallama sai kuka shigo kuna waƙe-waƙe kuma bayan waƙe-waƙe kun zo kuna gulma assalamu alaikum
alaikum alaikum wa rahmatullah. alaikum salam. Yau kuma ta haka kuka fito kenan, ta haka kuka bullo. Ka san an ce mutum adiya ce yake ka bi shi a yake yake. Ka gane? Tabbas. In mahaukaci ne ka bi shi a haka. Ni yarinyar nan ko so ne ka ebi ruwan man nan ka watsa mata a fuskar ta salibe. Subhanallah. Ka gane? A hannun hango ta mugunta. Ka gane in samu fuskar ta haɗe da awarar da man gaba ɗaya in haɗe su a haka. Da ka gama burge ni wallahi. Yanzu kamar kun sani wallahi kan hadisin da nake karatu a kai kenan addu'ar zalunci wanda aka zalunta. Yanzu ku ba abun kunya ne a gare ku ba, kuna ƙarti maza ku rasa da wa za ku yi rigima sai mace ya mace wadda Allah subhanahu wata'ala manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karrama su, aka ba su karamci, aka girmama su. ‘Ya'ya mata wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mu tausaya musu saboda suna da rauni, saboda raunin su. Amma kuma yanzu ku kuke magana cewa ta yanda za a yi ku je ku zalunce su. To yanzu a ɗauka misali kun je kun yi mata wani abu wanda ba shi ne mafi dacewa a gare ku ba, me riba ku? Kun san cewa dai gashi nan anan manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗa cewar hadisin da yake magana akan cewar duk addu'o'i guda uku wanda duk waɗanda wani abubuwan guda uku addu'o'i waɗanda suke masu karɓuwa a wajen Allah, waɗanda ba su da hijabi ga Allah subhanahu wata'ala, shine addu'a da farko. Abin na farko da manzo sallallahu alaihi ya fara lissafa ba shine fa da'awatul mazlum, fa addu'ar wanda aka zalunta. So yanzu ita ba kwa tunanin ku zalunce ta yi muku wata addu'ar da za ta bi ku har zuwa ƙarshen rayuwarku ku taɓe? Ko kuna tunanin cewar wannan rayuwar da kuke yanzu a haka za ku ci gaba da tafiya har zuwa illa ma sha Allah? Kai fa ku manta fa, bayan wannan rayuwar da muke fa akwai rayuwa bayan mutuwa, hayatul bagdakiyya. Me kuka tanadar mata? Wannan rayuwar da za ku yi bayan wannan. Amma yanzu ba ku da wani abu da za ku yi wanda za ku nemi ku yi abin kirki da za ku tanadi wancan rayuwar da za ku yi, sai iyakaci in kuka zauna ku nemi yadda za ku zalunci wannan, ku ha'inci wannan, ku ci mutuncin wannan. Yanzu abin da kuke ya dace? Ya yi kama da abin da ɗan adam musulmi mumini yake yi? To ni dai ina gaya muku, wannan duniyar da kuke ganin ta, in dai wannan duniya ce wanda bai zo ba ma tana jiran shi. In dai wannan duniya ce da kuke gani, wannan duniyar da kuke ganin ta ba matabbata ba ce ba, kwanda kai abin da ko bayan mutuwarka idan aka tuna za a yi maka addu'a, ba abin da bayan mutuwarka za a zo a yi Allah wadai da kai ba. In za ku gyara ku gyara tun lokaci bai ƙure muku ba, ku gyara. Ina faɗa muku ayya yanzu ɗan lele da kai da abokin naka, maganar da nake gaya muku ita ce ta bada kuke min comedy ma anan kuke min. Ku ajuya baya, ku ajuya baya. Na dai gaya muku wannan abin da kuke wallahi ba hanya ce da za ta ɓullar da ku ba. Allah ku gyara. Shi wallahi ma kun bani dariya wallahi. Du'a'ul masjud hazihil masjudi. Wannan shi ne masallaci. Masjudi. Masjaddadi. Babun. To ai ku dama wannan abin da kuke yi dama samu kuka fara zuwa Islamiyya. Alifun ba'un. Da duk wannan abubuwan da kuke yi da ko ga ka'un sa'un jimun ha'un ka'un dalun. za ka bi mun fi ilimi ma. Shi kawai a baki yake faɗa. A B C D E F G. Kai Allah ya shirye ku wallahi. Wato ku idan ana tare da ku dole sai kun sa mutum yayi dariya ko?
Ya sai mun gode da nasiha ya sai. To Allah ya shirye ku. Wato hadda Allah ya raya ka. Allah ya raya kan mu ga rana auren ka. Mu ga rana auren ka. Wannan iskancin kuma naku kai. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato in dai har rayuwa za ta ci gaba da tafiya a haka, to tabbas ba za a ga daidai ba. Yanzu su waɗannan ina gaya musu abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, amma wasa suke, ƙarshe ma suka mai da shi komedi, har da ma cire min hula. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, Allah ya sa mu wanye lafiya, Allah ya sa mu dace. Kai, abin ci gaba da abin da nake. Na'am. Ina yanzu fa rayuwar nan in ba dauke kake ba billahi al'azim ba za ka ci abinci. Wai lissafi. Na'am. A gama da ita mu komai ba ka gama shiga a samu mahalli. Na gaya ma gidan matar kanin baban mu sai na gaya ma. Na san sirrin gidan kana shiga suna girki. Wuf. Akwai shagali. Ina gaya ma kana shiga ka ga gidan nan. Allah. Ungwai jabi ka sa. Ka dauko mana tukunya. Ba matsala. Kana shiga tukunya tana nan. A nan suke girki baki nan. Ba wuta ne kai ba. Kai shaf ka san yau akwai shagali. Akwai shagali. Akwai shagali. Yau za a yi sarara. Ngo. Wannan ko ka kala Garanti. Maman walida ce. To. Lalle ba magana nake maka ba kai shiru? Ba za ka yi min magana ba ina magana. What? Lalle. Sigari kake sha dan lele? Sigari wallahi ba sigari. Ni in sha sigari wallahi ba sigari bace mama. To me kake sha? Ka ma raina min hankali dan lele. Ni na haife ka amma in ga kana abukacin ba sigari bace to menene? Wiwi ce. Rage baki. Wiwi ce maganin basir.
Maganin ba. ba ta da shawara wallahi wiwi Ni sannan. ni ina sigari wallahi ba sigari ba wiwi Za ka zo ka same ni bari in je dan Allah ki haƙuri wallahi wiwi ce maganin basir ce dan girman Allah ki haƙuri wiwi ce mama dan Allah ki haƙuri mama Ayo.